do Allah ku tashi tun da mun ƙara aro Allah ga do Allah zama mai mace tun da do Allah ku tashi do Allah akan haka da wannan lokaci yayi ya kamata a je ba mu sallah a kan da ba mu sallah akar maka Allah ga wannan da ake yin ba da sallah in dai da abun ga Allah ba ka ba do Allah ku sai ba wallahi ba tun da yake kai Allah ba a kaka da ba sai ba wallahi Allah ka dole ka musallaci ni ga akar maka Allah ga ni do Allah ban ba da sallah wallahi ban ba da sallah wallahi ba sa tunani ba Allah ba sa kun ba sallah kun ba sa tunani ni Allah ba sa kun ba sa tunani sai ina ba ta kai sai ina ba sa tunani ba ba da sallah ba da sallah ba sa tunani ba ba sa tunani ba sai ina ta sace kai hito haka dai ku ce ba da sallah a'a wallahi Allah ban ba da sallah ga ba sa tunani ba